رحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. السلام عليكم ورحمة الله. الله سبحانه وتعالى yace lallai waɗanda su kafirce dukiyoyinsu da suke tarawa da ‘ya’yansu domin sau da yawa mutum yana tara dukiya da yin yi rauni wannan duki ya cece shi wata zan duki ya zama shi shafa'a ko ya zama mashi mai taimako. Haka kuma ‘ya’yaye mutum yana tarawa don lokacin da ya rasa ƙarfi wannan ‘ya’yayensu taimake shi. Allah subhanahu wa ta'ala yace a wurin lamarin Allah ba haka lamarin yake ba irin duniya. Waɗannan da dukiyoyin nan da ‘ya’yayen matuƙan ba a bai wa Allah su ba a duniya ba za su wadata musu komai ba ranar tashin kiyama. Kuma waɗannan ɗin gaba ɗayansu su ne watan kira-kiran wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Ni'ali fir'auna wallazina قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. كذب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lamarinsu kamar dai sha'anin dangin Fir'auna ko iyalan Fir'auna. Allah subhanahu wa ta'ala kullum za mu je na gaya mana magana a kan iyalan Fir'auna domin fara'ina in an ce Fir'auna a larabci ko a yarensu na Misra na tsohuwar Misra ko Misra matsakaiciya da akwai tsohuwar Misra akwai matsakaiciya akwai sabuwa. Sabuwa ita ce Misra watan Akbar zuwa har zuwa Musulunci sai na amurkun asu har zuwa yau kamar shekara ne 2000 ne wani abu da ya wuce. To kafin nan shekara 1300 kafin aiko annabi isa zuwa kamar shekara 3000 kafin aiko annabi isa to wannan duka ana kiranta Misra matsakaiciya. To wannan shi ne lokacin kuma a wannan lokacin ne fara'ina suke mulki Fir'auna a dai ma'anansu watan kalma ce kamar a ce sarki kawai watan shugaba. To amma dai Fir'auna da Qur'ani yake yawan magana a kan shi watan daga cikin wannan shugabannin mun faɗi cewa al'adar Al-Qur'ani baya tsayawa akan tafasirin tawari baya tsayawa akan tafsilat na tarihi wani shi ne wani ɗan wani in ba wannan wanan ta kan nashi yana da alaƙa kai tsaye da ginin ma'anar Al-Qur'ani mai girma ba kamar Maryam ‘yar Imran kamar yadda muka faɗi a baya saboda tarihinta ba zai ƙara maimaituwa ba shi yasa Allah ya faɗi ta wance ‘yar wani. To wannan Fir'auna ɗin shi na annabi Musa dai a wurin aza a biyu malaman tarihi da suke shi ne Ramses Athani wato wani sarki da ake ce ma Ramses Athani a cikin sarakuna fara'ina ne to shi ne wanda ya zama jin annabi Musa alaihi salam kuma shi ne wanda ake magana nan wani wanda yawanci za ka ga Allah subhanahu ta'ala in dai zai magana azabtarwa to yana magana azabtar da mabiyan shi yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab saboda sun ba da gudunmuwa kwarai wurin tabbatar da kafircinsa wurin tabbatar da mulkinsa da kuma mai da shi abin bauta dai haka wallahu a'lam. To Allah ya ce lamarinsu kamar lamarin wannan ali fir'auna suka ce da abuwa ne yana nufin gajiya watan kamar yadda suka gaji duk wanda ya je Misra ya ga yadda suka gina ahramat ya ga yadda suka gina al-Uqsur ya ga yadda suka gine-ginen sujud din da suka gina da ma'abit din da suka gina to ya san lallai an gaji domin ana cewa in dai da hannu ne na mutum haka da hannu na mutane ba da injina da kayan aiki ba da kayan
sana'a na zamani ba to kasa da mutum 100 ba za su iya gina wannan ahramat din a kasar shekara 300 ba mata mutum 100 in suka hadu ba za su iya gina wannan pyramid na Misra a kasar shekara 300 ba saboda haka ya aka gina kan wannan Allahu a'lam to a rabin da hali wanda sun yi amfani da tekniya wato technology irin nasu na wancan lokacin ne ban mamaki cikin wannan aikin kuma duk dai amilatun nasiba tasla naral hadiya duka dai ana yi kuma a ƙarshe wahala ne to wasu ga cewa da gidi ga dabi ali fir'auna ke nan wato duk dai abin nasu kawai gajiya ne wahala da kai ne ba amfani walladina min qablihim waɗanda suke kafin su ma da suke ta wahala ko alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad ya raba zatin imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladina ja'u as-sakhra bil wad wa fir'aun bil awtad alladina taghaw fil bilad ba ta madana ne duk ga sanan su ba abin da ba su yi ba dan su ammara kasa ba abin da ba su yi ba na ban mamaki da sauran su amma ne karshe ilan na walladina min qablihim kadzabu bi ayatina fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim sun karyata ayoyin Allah subhanahu wataala sai Allah subhanahu wataala ya kama su da zunubansu wallahu shadidul iqab lalle Allah subhanahu wataala mai tsananin hukuma za mu karatu da sauri saboda akwai abubuwa akwai muna buƙatar lokaci domin amsa tambayoyi wanda suke bin mu bashi da lokaci domin addu'o'i gare mu ga kasan mu ga ɗan uwa gaba ɗaya shi yasa za mu yi karatu na ba zai wuce minti 15 ba in muka kai inda za mu tsaya sai kuma a ci gaba da قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد الله سبحانه وتعالى يقول قيامة ودن جسد كاتبش زائي غلبة wacan da kuke ganin cewa an ce wannan musulmai cewa sauka kan yahudawa ne na madina lokacin da aka je badar aka dawo musulmai 313 suka yi nasara akan kafirai 1000 sai mutane sun karka fadar ai waɗannan kawai dan su sayyidina rasulullah wacan suka faɗe shi da sunansa suka ce ya haɗu da agmar ne la ilma lahum bil haqq ya haɗu da kawai yara ne kanana wanda ba su san salon dabarun yaki ba ba su saba da yaki ba da su ya haɗu da ko ai an sha mamaki wato da sun yi nasara akan musulmai to shine Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya musu yace ka gaya musu duk laguna za a yi nasara akan ku a nan duniya wato musulmai za su yi nasara akan ku wa tumshuruna ila jahannama kuma a karshe da an tashi kiyama za a tashe ku a kora ku gaba daya zuwa wutan jahannama bi zalmihat tir da wannan shirfida a ce wutan jahannama ya zama shi ne shirfida mun ce dan wurin sa tukula kuna wato sharuna ila jahannama ku kullu alladhina kafaru a wato su da mutane yana ba su shiga da su ga duniya zalun duniya wadanda ba musulmai ba kullun suna galaba a duniyance akan musulmai to kuma sannan ga Allah subhanahu wataala ya gaya mana sa tukula kuna kuma shi duk inda kaga ya zo to yana nuni zuwa wani abu ne wanda yake zai faru nan gaba amma nan gaba ma ana sa nan gaba nan kusa to suka ce a bi ke fara wacce to suka ce a har abada inda musulunci yake a ƙarshe Allah subhanahu wataala sai ya dauka musulunci akan kafirci na ɗaya ke sannan kuma su ma musulmi Allah subhanahu wataala da yake wajen tunda na lahum zalikum da makamantan wannan ayoyin abuwa ne gaba ɗaya wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina da makamantan su abuwa ne gaba ɗaya wanda suke ta'allake da sharadin da zamu ji kaskana lahum ayatu qad kana lahum ayatu في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثلهم رأي العين والله غني بنصر من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار الله سبحانه وتعالى يجعل لي يا كسن شافي آية a cikin jama'a guda wato in kace fi'a shine jama'a wato amma jama'a wacce kowacce ta yi imani ba za ta sha ba sai da dan uwanta wato so da yawa an ba ni shi a wurin yaki to na wurin yaki ne ba nafsi
kowa ta gani yana kokarin yi aiki a cikin team ne domin in ba haka ba to dan awatan ɗaya tarafin ne tashi din kafin ki ba ta su gaba ɗaya zai hada yi gaba dan haka za ka kullun idan ana gun yaki kowa ya fi ila sahibi shine aka ce daga fa'a ila sahibi aka sami fi'a wato wata jama'a wanda ta taru akan manufa daya kuma kowanne yana da wani gudunmuwa a cikin wannan abin da suka sa a gaba a kai to ga sunan guda biyu suka hadu ya kuma ba tun fi sabilillah fi'a daya tana yaki domin daukar kalman Allah kaga wannan shine sharadin da muke wato sharadin musulunci ne nasara akan wani musulmi shine ya zama musulmin dan Allah yake abin da yake ba yana yi ne dan wata lu'ra ba ba yana yi dan wata asabiya ba ba yana yi dan samun wani abin duniya ba ba yana yi dan shahara ba yana yi dan kowane dalili sabanin Allah wato ya zama dan Allah yake yi to lallai Allah subhanahu wataala zai dauka shi amma ya zama dan Allah yake goda musulmi ne shi yasa anan Allah subhanahu wataala bai ce fi'atun mu'mina wa fi'atun kafira ko kufra kafira ba sai ce fi'atun tuqatilu fi sabilillahi a kawo maka sifan aikin nasu a lokacin da aka zo kuma wurin kafiri zai ba a ce fi'atun tuqatilu wa fi'atun tuqatilu fi sabili shaytani sai ce kawai kufra kafira wannan malaman larabci suna kira abin al-ijtibaq wato an wadatu daga fadin ɗayan abinda yake nuni daga kowanne kaga wa kufra kafira ga maka wanda take muqatala fi sabilillahi mu'mina ce sannan tuqatil fi sabilillahi yana maka wancan kufra kafira tuqatil fi sabili shaytani ne ko fi sabilin ghairi sabilillahi ne to ala kulli halin dai wato Allah subhanahu wataala ya ce wannan shine aya ga rebu a cikin wadannan abubuwan da wadannan suka aikata fi'atun tuqatil fi sabilillahi wani sashi na mayakan nan suna yaki da Allah shi kuma ɗaya darafi kafira ne ya rauna wa mislain ibrahim a ido suna ganin su linkin su su wannan suna ganin su linkin su su bi malamai sun mashi tafsirai ta yawa wato duk wujuhin fassarar da ayan zai iya dauka malamai sun fassara kuma sun ce yana da ma'ana kuma karfafi wato ya rauna wa mislain ibrahim aidi ko dai su musulmi suna ganin kansu linkin adadin su wato musulmi suna ganin musulmi linkin adadin su ko saboda mene dan wannan ya zama su tashji'i a wurin karawa da abokan gaba kuma wannan dama ga yana al'ana khaffafa Allahu ankum wa 'alima anna fikum da'fa in yakum minkum 100 sabiru wa yakum 200 ko wa yakum minkum 1000 yakum 2000 min alladhina kafaru kaga anan yarawnahu mislayhim suna ganin kansu linkin adadin su ko ko a yarawnahu mislayhim musulmai suna ganin wadanda ba musulmai ba linkin su ya kara musu himma na ɗaya kenan kuma ya sa su san cewa wan nasru illa min indillah nasara ba zai taɓa zuwa musu ba sai daga wurin Allah subhanahu wataala kadai kuma idan har Allah ya ɗaukaka su ya cire musu jincewan su ne suka yi nasara da ƙarfin kansu su ga cewa abu ne wanda ya zo daga wurin Allah subhanahu wataala wasu ka ce ya rama mislai ibrahim aini su kafiran ne suke ganin musulmai linkin ainihin adadin musulman wasu ka ce a suna ganin su linkin adadin kafiran to duka dai ayoyin qur'ani mabambanta sun tabbatar da haka saboda haka akwai da hali wato ya rauna muslimin ibrahim aini suna ganin su linkin yawan su abin da ido yake nuna musu wani yana ramar cewa ido ba kullum abin da yake gani shine daidai ba ba dan mutum ka san lokaci zai ce shi bai ga abu kurkun ba saboda haka to ba wai dan ido bai ga abu ba shine ba daidai dukan munasabun san kisan Abu Hanifa da masu ilhadi da inkar da suka yi akan sabon Allah ya fasta baya akan kawunan su kan gudun su wanda yake kun shige kawunan su kuma ba su ganin shi da hankalin su wanda yake dukan su imani suna da shi kuma ba su ke ganin shi sannan Imam Ghazali yana yawan fadin misalin watan yaudaran ido cewa ido makaryaci ne ido ba abin dogara bane wanda wannan yana cikin dalilan da ya shiga halwan shi na ibadan shi ya gane cewa ba wani abu da za a iya tunufan wurin Allah subhanahu wataala da shi sai da wani ids na ma'arifa na yawan ibada har Allah subhanahu wataala ya gyara zuciyar mutum sai ya riska abin da Allah subhanahu wataala ya so ya riska domin ido ya gane cewa ba zai iya kai shi zuwa ga abin da haƙaƙin ba yace idan da kana ganin shi gashi a gabanka inuwanka yana ta motsi amma idan ka baya iya ganin inuwan na motsi sai dai kawai an jima ba minti 30 inda ka san ino ka ga ya karu da za ka kura mashi ko ba za ka ga ya iya kara tsawo ba tsura da ido ne kullum ba wai abin da kike gani shine tabbas ba wallahu ala ya rauna bi tlay ibrahim aini wallahu ayyidu bi nasrihi man yasha Allah subhanahu wataala yana daukaka wadanda ya so da nasaran shi akan abin da ya so wata Allah subhanahu wataala yana ba da nasaran shi ga wanda ya so wallahi ya tu nasri man yasha inna fi dhalika la ibratan li ulil absar
lallai a cikin wannan abin a cikin abin nan da kuka gani gashi kun hadu da waɗanda ba musulmi ba kun kara adadin ku musulmai gaba ɗaya wanda suke kan doki ba su kai mutum 10 ba gaba ɗaya wanda suke da makami ba su kai mutum 60 ba gaba ɗaya haka cikin rauni amma a hakan aka kara da waɗannan wanda suna da mahaya fiye da 100 suna da masu suke da kayan fada fiye da 500 amma a haka kuma Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulmai akan waɗanda ba musulmai ba saboda mene saboda na ɗaya dai sun dogara ga Allah subhanahu wataala kuma sun bi ko umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ranar Uhud saboda saba umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kada mu'mini su dauka saba umurnin manzon Allah ga abin abu lokacin da maharba suka saba ba da niyya ba suka sauko dan sun ga ana biyan gani ba rafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko me kuka gani kar ku bar wannan gurin da kuke to wannan saba wanda suka yi sa suka sami dan punishment din da suka samu Allah subhanahu wataala ya amfane ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Allah yu'ajjiru min nasri man shadda bi dhalika al-ibrata li ulil absar lalle a cikin wannan akwai ibra akwai abin kula ga ma'abuta idanun gani wato idanun hakika dan ka san ido hawa hawa ne akwai ainihin insanin aini din wanda shine basu din shine ainihin basar da yake ganin to ba wanda yake da wannan farin ba ko baki bakin ciki wanda yake da ainihin cikakken bakin can ciki din insanin aini din to wanda yake da irin wannan idon ba mu shakka zai gani ayoyin Allah subhanahu wataala duk abin da ya gani zai mai da shi zuwa ga Allah wanda kuma abin da ake so kenan wallahi ta'ala za mu dakata saboda ayoyin da ke gaba duk da sai an hada aya biyu gaba ɗaya za su iya karatun ba zai tsaya akan kowace ba za mu tashi insha Allah ba Allah subhanahu wataala ya kai mu da rai da lafiya shekara mai zuwa ayan su yi na nasi ban ku sha'awa ta yin misali tambayoyin suna da yawan gaskiya Allah subhanahu wataala ya ba mu shi kwana amsar gargaɗin abin da ya sa wanda yana tambaya wato wanda ya aikin kirki za a sa shi a wuta wanda ya mummuna a sa shi a aljanna to ya labarin adalci jiya ina jin na faɗi inna adakum la ya'malu bi amali ahli aljanna wa hum min ahli an-nar wa inna adakum la ya'malu bi amali ahli an-nar wa hum min ahli aljanna to ai hadisin manzo Allah ne kuma adalci kai a ganin ka kai adalcin ka ne adalcin ga na mutum shine yake nuna maka ba irin wannan adalcin da ga na mutum ba amma Allah subhanahu wataala da shi wanda ya wanda da wanda wancan duk bayin sa ne kuma Allah la yusalu amma yafalu wa hum yusalu Allah ba a tambaye shi dan me ya aikata aikin da ya aikata dan haka abin da yaso yake aikata ko ba wanda ya isa ya ya ce mashi don me ne wannan kin ba ga mutum a duniya sai Allah subhanahu wataala mutane biyu su aiki iri daya sai ya dauki miliyoyi ya ba wannan kayan sai wancan kuma a bar shi shikenan ba ko babu ya ta hamma ko ba haka ba kaga kuma Allah shi ne al-adl ba ma al-adl ba al-adl da siga mubalaga wato yana nuna tsananin adalci amma kuma ka adalci ne kuma ba wanda zai tambaye shi dan me ya haka haka rabon shi subhanahu wataala to Allah subhanahu wataala yana abin da yaso amma zato ga wanda yake kyakkyawan aiki to shine Allah zai mishi rahma zato ga wanda yake mummunan aiki shine Allah zai azabtar da shi wannan zaton mu kenan da kyakkyawan zaton mu amma baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ai ma an riga aiki duk abin da Allah ya riga ya rubuta a halitta yace wadannan haula ila jannati wala ubahi wannan su tabi aljanna ba kuma ban ba la ubahi ba ban dawo ba wannan kuma su tabi wuta la ubahi ya ja rasulullahi to fi mal amal dan me zamu ta aiki ya ja ai ban ku kullu yasaru li ma kulika ku ya aiki ko wanne Allah subhanahu wataala ya saukaka mashi abin da Allah ya halice shi dan shi idan kai dan aljanna ne sai ka aiki aljanna ke maka dadi wato ina qurratu aini fi salati wallahu a'lam magana da yana da tsawo wannan magana ne amma kar ku ba a tuhuman Allah aikin shi Allah yana abin da yaso in ka ce duk wanda ya ba a dole Allah ya sa shi aljanna to kai ma Allah dole shi kuma ya ba a masalolin kace duk wanda ya saba ma Allah dole Allah ya gaishe ta kai ma Allah dole wannan aqida mu ta zilanci ba ma Allah dole ba a ce ba dole Allah ya Allah yana abin da yaso ne Allah ya mana tajalli da lutfi shi ya rahama shi ta sai shi wannan yana tambaya mu cikin an sha ruwa misali karfe 7 saura minti 5 sai agogon shi yayi gudun minti kamar 5 bai sani ba sai ya sha ruwa yaya azumi shi sai ya rama daya ya sha ruwa da kuskure kenan ma'ana kafin lokacin shan ruwa da minti 5 ya sha ruwa mure a mazhabin malikiya wanda kuma shine mazhabin da muke kai yanzu na ga cewa mun yi magana akan mazhaba wato na yi magana da yawa a baya muka yi da an magana za mu ce mazhaba mazhaba yanzu aka ce da Allah yana roƙon a yi dai jawabi akan mazhaban nan dai yan uwa ba ta masalan mazhab kamar yadda muka ce abin da ya kawo maganar mazhaba a lokacin shine maganar ijtihadi da taklidi shin
dole ne mutum ya ruko da mazhaba yanzu a halin da muke ciki ka rike wani mazhaba mazhaban malikiya kace shi zai rike ba fita ko mazhaban shafi'iyya shi zai rike ba fita ko ko wanda ya saba wannan mazhaban yayi laifi ko ba dole ba to dan mu gane wannan matsalar da kyau muna son mu ga muna buƙatar mu gane ijtihadi da kyau menene ijtihadi domin waɗanda suke yanzu cewa a bar mazhaba suna hana mutane bin mazhaba hudu ne suna ma mutane kumurni da bin mazhaba miliyan na menene mazhaba miliyan duk limamin masallaci shi ma mai mazhaba ne masallacin ma kila inda wasu masu da suka dan je haya muslim suka gama suka dawo ko wanda ya dan je kasan waje ya karatu ya dawo shi ma na da tashi mazhaba dan duk almajiran shi akan nashi karatun zai rika musuntawa dan dai ba zai fi a ce kowa ya zama malami ba ko ba kana mu'minuna li yanfiru kafata falaw la nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun li ta'ifatun minhum ta'ifatun yatafaqahu fi ad-din wal yunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun ba zai kowa da kowa ya zama malami ba a'a wasu ne cikin al'umma za su karatu su zama malamai su ilmantar da wanda ba su karatu ba idan ko mun yadda akan haka to lallai dole wanda bai karatu bai yi ruku da wanda yake karatu to su shi ijtihad addinin musulunci malamai mafi shahara ne sun kasa shi kashin farko ana cewa shi ijtihadul mutlaq ijtihadul mutlaq shine mutum baya buƙatar ya bi imamu malik ko imamu shafi'i ko kowa daga cikin a'imma kawai a bashi gunda wato tsaban alqur'ani mai girma da hadisin manzon Allah da maganganun malamai ikhtilafat min a'imma kawai ya dinga nutso cikin nan yana ciko hujja a cikin duk abin da yake so yi na ibada wannan kaga ba karamin makuran cikewa bane kamar na faɗa a baya cewa irin wannan ijtihadi ma akwai malaman da suka ce an dena shi tun daga karni na bakwai duk da dai sun hajjara ma Allah a wannan fadi ba za mu ce an dena ba an bayyana da wahalar gaske don sharadin sa dole mutumin nan ya zama ya san alqur'ani musamman ayoyin da suka shafi ahkam sani ingantacce ya san fassaran su ya san me malamai suka faɗi akan waɗannan ayoyi ya san nasikh din su da mansukhin su ya san mutlaq din su da muqayyad din su ya san am din su da khas din su ya san komai da ya shafi waɗannan ayoyi sannan kuma ya san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani hadisi da yazo akan waɗannan hukunce-hukuncen da zai yi ijtihadi a kai to ya zama ya san shi haka kan dangogin wannan hukunce-hukuncen ya san wannan hadisi ya san me aka faɗi akan wannan hadisin ya san wanne dan sai ka san hadisi ɗaya ingantacce akwai wani hadisi ingantacce kuma ya saba da shi kaga a cikin sa akwai wanda zaka yi aiki da shi ɗayan zai koma shafi kenan ya zaka yi ka gane wanne ne shafi wanne za a aiki da shi to shi ma sai kana da ma'aunan wannan abu na uku dole ya zama ya san sabanin malamai gaba ɗaya a cikin wannan matsalar ya san kowane malami me yace me yi hujjar sa abu na hudu dole ya zama ya san furqu istinbatul ahkam ilmu usulul fiqh kenan ya san yaya ake jiratan hujja dan ba wai kawai cewan ga aya ga hadisi shikenan an gama maka ba a'a dole kuma ka san yaya kuma ake ciro hujja daga aya da hadisi shi ma wani ilimi ne mai zaman kanshi mai fadin gaske to sannan abu na hudu na karshe ne biyar dole mutum ya zama ya san yaran larabci sani mai zurfin gaske wanda zai iya bambanta zai iya bambanta da zan ce zai iya bambanta labanu da labinu ne sai daga wannan ai karamin karatu ne to ala kulli halin dai ya zama ya san yaren larabci sani mai zurfin gaske to idan mutum ya zama ya haɗa waɗannan to zai iya ijtihadi mutlaq to kuma samun irin wannan mutumin yana da wahala saboda ga kamar da biyu a cikin nau'in ijtihadi shine abin da suke cewa ijtihadu fi shar'i ijtihadi a cikin shari'a irin wannan ijtihadin ma abotan shi za su rike mazhaba yana nan yana mazhaban da yake bi to amma shi yadda mai mazhaban yake ijtihadi haka shi ma yake ijtihadi kawai abin da yake yi shine yana istidaa da usulin mai mazhaban misali Imam Malik usulin shi shine yana daukan abu a cikin alqur'ani idan babu alqur'ani ne ma sunnan manzon Allah idan babu sunnan manzon Allah yana nema ijma'i idan babu ijma'i yana nema amalu ahli madinati idan babu amali ahli madinati yana nema a qiyasi idan babu a qiyasi yana nema a haka masalihul mursala to hala abubuwan suke tafiya a wurin su wato kowanne yana da masalihi mun san abubuwan da ake cewa masalihul tashri'i wato abubuwan da ake ciratin shari'a a cikin su wadannan abubuwan kashi uku ne akwai wanda nasi ne shi
shine alqur'ani da sunna su guda uku ne wanda suka nesa alqur'ani da sunna da shan kuma kabbana ko wanne ne abin da malamai suka faɗi akai akwai abin da su ma na kantar su akai amma ba nasu bane shine ijma'u sahaba qaulu sahabi ijtihad tabi'i da aka manta wadannan akwai abu da ku aiki da hankali ne ko kwalwa su ne irin su kiyasi irin su istishadi irin su istislali irin su masalihul mursala makamantan waɗannan to kowanne ne daga ciki da yadda har mafarki kana cewa mun da yake cewa mun da shi mafarki ne ya ba ma ya ake jira ba wai haka kan bari mafarki ko mun dalilin da masalihul kishin mafarki ko illa ai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ne na cikin nan da muke nema dan mafarki manzo Allah ya ji a cikin ranar da yake ji annabi ma arau akum tawaqat ala al-ashr al-awakhir ko sai yace to ku ne mai ko ran haka sa na ga mafarkin duk sun yi daidai sun ta ta karu a kan cewa lailatul qadr tana nan a cikin kwanaki 10 karshe da aka ku ne mai ta a cikin kwanaki 10 karshe ta ga mafarkin ga kowa ya sanar da sanar da sai ku kira sanar da shi da ake yi ta mafarki kai manzancin manzan Allah ma da mafarki ya fara ko annabtan nashi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam da mafarki ta gaba wannan kowa ya sani shine hadisin farko a Bukhari ko jabarin farko a Abu Dawud hadisin farko awwal ma bai kudi abin da biya hadisin sai da Aisha min al-wahid al-ruqya as-sadiqa fa kana la rashi an la ja'a falak as-sunni zuwa ga shi hadisin sura kana kudi hadin ashe yana nuna mana cewa abubuwan da ake cira ta hujja so da yawa malamai suna ga mana guda goma amma masalihin sun kai 40 da wani to dole mutum ya san su da kyau kuma ya san kowanne ina ne dai matsayin sa ina ne ba za a iya wucewa da shi ba shin mafarki ana daukar shi bi laki ne ko ko yana da kuyo shin urfi al'adar jama'a ana daukar shi bi laki ne ko yana da kuyo shin istislami da istishabi suka yi sabani wanne za a dauka a kaddamar da wanne shin ina ake amfani da kiyasi ina ake barin kiyasi dole duka wannan abubuwa ne na ilimi wanda sai juna ha mahamin ko fadafit to in ya san wannan da kyau to shi ma shikenan sai Imam Malik ya ijtihadi amma yana bin usulin Imam Malik amma sai ya saba da Imam Malik sai ya ga mutum Maliki ne amma mun fatawun shi gaba ɗaya suna sabawa da fatawun Imam Malik kamar Ibn Rushd ko kaga ba Maliki ne amma fatawun shi mafi yawa suna sabawa da fatawun Imam Malik har ake cewa yayi mazhaba cikin mazhaba ya kekiri wata mazhaba ita ce mazhabar sa shi kanshi wanda yawanci a cikin masaili yana sabani da Imam Malik ga manyan almajiran malik din ba ko dukkan su yawanci suna saba su ibn qasim su ashab su asbad su ashab dukkan suna saba ba imam malik so da yawa ga kisan mallamin jima'a wala mutai imaman nan baitin shahara kai ba mallamin jima'a wala mutai imaman fa arba'atul aqwali ko yaqina madhaba yusaddi wa yaqdi aqsa ma qala malik wa asbahu yaqdi wal adab li ashhaba kaga mutane ne gaba da almajiran imam malik amma gaba da sun taru sun yi sabani kowa da yake tafi wannan shine ake cewa ijtihadu fi shar. To akwai kuma abin da ake cewa ijtihadu fi madhhabi. Wannan makamin shine irin makamin su Imam Ghazali, su Imam Shafi'i, su Imam Nawawi wannan na uku. Su Imam Nawawi su ire-iren waɗannan. Su Imam Qurtubi to su mutane su ne a ijtihadu fi madhhabi. Su za su rike da usulin imamin su gaba daya sannan kuma za su rike ijtihadi a samimin fatawun shehin wannan mazhaba. Irin su Ibn Taymiyya shi ma duk ijtihadin shi bai wuce a ijtihadu fi madhhabi ba. Dan ba Hanbali ne kuma a cikin samimin mazhaban Hanbali ya yake fatawun sa. To sannan in ka wuce akwai abin da ake ce ma al-istinbat. Al-istinbat al-istinbat shine mutum yayin istinbat da hukunci irin saboda yana da ilimi zai iya ganowa da kan shi karanta ya gane wannan abu ga hukuncin shi wannan abu ga hukuncin shi shi ma nau'i ne na ijtihadi ana cewa al-ijtihadu fil mas'alati wato ijtihadi a cikin mas'ala a samu wata mas'ala saboda ka karance ta da kyau ka tara hukunce gaba daya kan ta zaka yi ijtihadi a cikin wannan mas'ala to wannan shine irin makamin manyan malaman yanzu da ba wanda suka gabace a baya ma in ka kalli irin su Khalil bin Muftasar da makamantan su da irin su Ibn Abi Zayd bin Kairawani mai risala to ire-iren su su suna wannan makamin da za su yi istinbat hukunce hukunce za su yi ijtihadu fi mas'alati to idan mutum bai kai ɗayan waɗannan ba to dole ya zama hukunci abinda ake nuna taklidi shine ka rike wani imam ka rike wani mai mazhaba ka ce ni zai rike mazhaban shi ba zan fita ba dan mene abinda malamai suka ce shi idan kai baka sani ba dole ka rike wanda ya sani to amma sai suke magana
idan har kana iya karatu kana iya ganewa zaka iya ganin hujja da hujja kai tunani da kwakwalwarka farfado ka gane wanda yafi dacewa to a cikin matsala idan kai takidin wani imam ba dole bane ka ce ni sai na zama ba maliki ba dole Allah subhanahu wa ta'ala bai daura mutum dole ya zauna a malikiya ba dole bane ka ce ni sai na zama ba shafi'i ba dole zaka iya daukar kowace mazhaba daga cikin mazahib ka rike ita ta zama ita ce mazhabanka in dai cikin mazahib din da al'umma suka yarda da ita to amma bai halatta ba mutum ya rika yawo tsakanin mazhabu ba irin yawan anan gurin kana ba maliki an juma kana ba shafi'i gobe kana ba hanbali malamai suna kira irin wannan abin talfiki talfiki wanda so da yawa idan mutum ya rika talfiki to a ƙarshe zai koma ma ya samu da wani addini ne daban da addinin musulunci na wani mawaki Ibn Rumi yana faɗi a waƙansa yana أحل العراقي النبيذ وشربه وقال وقال الحرامان المدامة والسكر وقال الحجازي شرابان واحد فحلت لنا من بين قوليهما الخمر وانا شاكي تشوف تلفيك يجي على العراقي ينا نعلم ابو حنيفة الرحمن اما صاحب الشيء يجي لبيب واجي اكي جيس دبينو ko ina wanda dai ake giya da su to ya halatta a sha su wato nau'in giya ne amma kuma bai riga ya zama yana bugarwa yace wanda ya halatta haramta kawai shine wanda aka hada shi aka dafa shi da dalilin giya to shine haramtacce haka kuma duk abin da zai sa maye shine haram amma in ka san shi ne kin shi ne ka shi kan kadan baya sa maye saboda haka yace kamar yanzu irin miski ne da ake cewa ko kaga an sha kila kadan ba zai sa maye ba sai an sha da yawa ko ko akwai giwa ne na wurin giya ban sani ba akwai wanda an sha kadan baya sa maye to amma zaban sai yace su wadannan ba haram bane to yace to wa qalal hijazil sharabani wahid Imam Malik kuma sai yace ai da nabi da mudama duk abu ne sai ce to tun da suka faɗa haka dalilin haka sai duk nau'o'in giya shi kuma suka halatta mashi ji dan mene dan wannan ya ce da bin halal ne mudama ne haram kuma sukur ne kuma maye ne haram to saboda ka ga da bin ya halatta mashi a masaban Abu Hanifa sai ko Imam Malik ya ce shi kuma da nabiz da mudama da abu ɗaya ne ce to tun da abu ɗaya ne na ɗauke su a matsayin abu ɗaya na sa su a gidan nabiz a fatawar Abu Hanifa saboda haka duk sun halatta mu ko ba haka ba shi ne talfiki wato tun da ka ce sharabani ba ni ɗaya ne to na yarda ɗaya ne na ɗauki sashen fatawanka na cewa ɗaya ne amma ban ɗauki ɗaya ba da yin fatawanka na cewa haram ba ne na ɗauki fatawan shi kuma Abu Hanifa na cewa ne misalan ne dan haka sun haɗu sun halatta ko suna ba da misali da kamar aure misali a cikin aure idan mutum ya zo saka mata kawai ya ce mu yi aure mu da tace ina yi mu yi aure shi ke nan sai shiga daki kawai su kama tara eh mana dalili shi ne a shafi'iyya sadaki ba dole bane ba sharadi bane za a iya tuki ta za a iya fadin shi gaba za ta iya yafi za a iya kaza ba sharadi bane dai na aure a malikiya shedu shahida adil bin ba dole bane mutum an samu shi an samu shi sharan tarwa matan an sanar jama'a sun sani to shi kenan ba sai da shaidu ba sai suka ce to tun da haka ne sannan shi kuma wali a wurin ibn shahab bin suri wanda ya rawaita hadisi ayya man ra'ati an ka nafsa ha bi ghayri izni wali ya fa kawo ha batil to shi kan shi kuma ya ce ne san hadisin mun gane sharan nan ba dai guda uku bane la nikaha illa bi wali wa sadaqin wa shahidin adlin to wali ibn shahab bin suri ya ce shi bai san hadisin ba kuma ta wurin shi aka rubuta sadaki Imam Shafi'i ya ce za ta iya bayar da kanta ba sadaki saboda ga matan da ta bada kanta manzo Allah karshe ya ce a bada abin da kake da shi na Qur'ani saboda haka shi a ganin za a yi aure ba sadaki shedu Imam Malik ya ce ba dole sai da shedu ba an samu shahari to tunda kowanne ya ce to sai ka dauko mata wannan a nan wurin ka dauko mata wannan a nan wurin ka dauko mata wannan a wurin ka ga mutum da wani addini da wanda addinin musulunci mutum ya zo da wani addini da madalilin haka a ɗin masu kai ijma'i a kan cewa talfikin maza ba haram ne ijma'an wanda suka ambaci wannan ijma'in sun hana da Imam Shafi'i
a cikin malaman mazhaban malikiya sun hada da jalaluddin mahalli a cikin malaman mazhaban shafi'iyya da ibn hazm al-andalusi a cikin yan zahiriyya dukan su sun yi fatawar cewa wannan nau'in talfikin mutum ya riga fita daga nan wannan mazhaban yana komawa wannan cikin matsala to bai halatta ba haramun ne wallahi ta'ala yanayin lokacin da zai bari a yi fadi abin da ya fi haka ba wani ya ce yana son a yi masa bayani akan yadda salatu tasbihi take da falalarta ya zuwa hadisin Abu Dawud cikin ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarni da salatu tasbihi kuma wanda ya yi ta Allah subhanahu wa ta'ala zai yafi masa duk laifukansa na bayyane da na buyi wanda ya yi da gangar da wanda ya yi da kuskure wanda ya kaddamar da wanda ya ji kin tantawa ne laifukansa dole yake wasu sun yi maganganu akan hadisin amma wasu kamar Imam Zaidi da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Haythami tafi akan ingancin hadisan yadda ake yi yana da kaifiyya amma mafi shaharar kaifiyya shi wanda ya zuwa cikin littafan sunan shi ne in an tashi bayan an karanta fatiha da sura za a yi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar tafa goma sha biyar a ruku ma a yi goma in an dago a yi goma in an ci sujada a yi goma in an dago a yi goma in an koma a yi goma in an dago a yi goma ya zama 75 kenan to haka za a yi a kowace raka'a har raka'a gudu ta ki kira salatu tasbih kuma ana sa mai takalla a so dai a rayuwar mutum bai iya yi yayi kullum ba wannan yace mutum ne aka buge shi da mota ya rasu kuma yana da yara kanana wanda ba su baki ko sai ya halarci dan uwansa su ya fadiyarsa to idan yan uwan su ne waliyan yara to za su magana a wurin a maimakon yaran domin yaran ai ba su da hukunci hukuncin su yana hannun waliyansu to idan waliyansu ne za su kalli yanayin kuma su yi da adalci da za su cutar da magadan wannan mutum wallahu a'lam wannan yace yana son a yi masa bayani ya sami sallar isha'i da ka'a daya ya zai cika sauran to nan wurin malamai sun yi fatawoyi da dama da suke amma gaba ɗaya fatawoyin za a tattara su cikin fatawa guda biyu saboda hadisin mun amsa mun tambaya maka mutum wannan a baya idan an tada sallah fala ta'tuha wa antum tas'au wa atuha wa alaykum as-sakinatu fama atraktum min as-salati fasalluha wa ma fatakum to a wani riwaya sai aka ce fa atimmu a wani riwaya sai aka ce faqdu wacan abin da kuka samu na sallah ku sallace shi abin da ya wuce ku kuma to a wani riwaya sai aka ce ku cika a wani riwaya kuma sai aka ce ku biya to a riwayar masu cewa a cika sai suka ce to shikenan zaka dauki wannan raka'ar taka ta farko a matsayin raka'an farko sai ka kawo ragowar raka'o'in sallah a matsayin ajeran su yanda tartibin raka'o'in sallah yake wannan shine fatawar mazhaban malikiya mafi shahara shi ma mazhaban malikiya bai kauna ne amma kaulanin ɗaya ƙaunin ba yana nufin cewa faƙudodin ba ne yadda za a jera aka yi magana to a mazhaban shafi'iyya kun sai suka ce a faƙudo shi ya fi shahara saboda haka za ka ɗauki wannan raka'an da kai a matsayin raka'an ƙarshe sai ka kawo ragowar wato ana bin ka su raka'a mai fatiha da sura biyu kenan da raka'a mai fatiha ba sura ɗaya su za ka kawo wannan a fatawar mazhaban shafi'iyya ke nan wallahu a'lam wajen dai kowanne daga yadda suka fahimci nassi ne kaga dai magana da muke faɗi na turku istinbat al ahkam daga cikin nassi wani yana tambaya mutumin da yake itikafi yana iya zuwa gida sannan ya tafi masallacin idi ko kuwa sai an sauko idi zai tafi gida to da yake ana tambayar abin da zai iya yi ne zai iya yi inda an ce an ga wata yana da yanci ya fita da watan azumi kuma ya kare da zai iya tafiya gida amma abin da aka fi so ya tsaya a masallaci domin sada ibada da ibada ya zama daga masallaci ne ya ci kafin ya tafi wurin idi sai ya dawo wurin idi sannan ya wuce wurin iyalinsa wannan shi ne abin da ya fi kyau wannan ya ce to be good with the tafsir can also be interpreted in English masha Allah ya bamu ihu yana da shi za a duka yin fassara tafsirin da ake da turanci Allah ya bamu ihu kan haka wanda ya ce zai iya yin alula da ruwan wankan janaba idan bai canza ba za a iya
saboda hadisin sayyidatuna Aisha radiyallahu anha cewa tana yin wanka daga gowar ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wankansa wacan wanda ya rage wannan hadisi ne ga sun dewa cikin Muwatta Malik saboda haka Ibnu Adam da ya ci wacan shi dan Adam din ba janaba bane baya janaba in ruwan najasa ya shafe shi ko ya canza da ɗaya daga cikin abubuwan da ke canza shi to shikenan bai halatta a yi wanka da shi ba amma bai canza ba ba komai za a yi ba ba a malami istikhara yana da kyau ko baya da kyau hadisi ne ingantacce a sahihin muslim daga jabir bin abdullahi al-ansari radiyallahu anhu ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna suratan min al-qur'an fa idha hamma ahadukum bi amrin falyusalli rak'atayn kum falyaqul allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta allahul ghayb har zuwa karshe hadisi ne ingantacce wani ya tambaya annabi Isa zai zo kuma mai zai isa na'am fa yaktimu Isa yana cewa za ta kuma bidayatu aida ba ma ce ruhi wacan wani yana tambaya wai me bambanci annabi Isa da Mahdi Mahdi shine khatimu bidayati Muhammadiyya annabi Isa shine khatimu bidayati mutlaqa khatimu ne yana nufin na karshe wallahi a'lam wani yana tambaya shi mutum zai iya shiga itikafi kamar na kwana uku sai wani uzuri ya sa ya fita to bayan ya dawo zai iya niyyar ƙara shiga wani itikafi ko kuma kawai sai sau ɗaya ake yi itikafi malamai sun yi maganganu da yawa mazhaban dai malikiya sun ce mafi ƙarancin shi shi ma da Qur'ani a wani kaulin a mazhaban malikiya ka san kamar yadda muka taɓa faɗi a mazhaban malikiya tun asali ma yin itikafi makruhi shi kan shi itikafi a malikiya makruhi wannan sananne ne to shi kanshi a yi itikafin kenan to idan har ta kama ka shiga itikafin saboda dai kana sani shi Imam Malik yana da dalilansa da ya karanta yin itikafin albirratu litna din nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani lokacin da aka zo ana itikafi sayyidina rasulullahi shi wani shekara da yake sai shi yake yana zuwa ita ma ta zo ta kafa himanta za ta yi itikafi yace kai wannan albirratu litna ya fasa ma itikafin gabaɗaya wannan shekara yace ba zai yi ba saboda haka Imam Malik ya ce to ai kawai ba mu kuɗi ne saboda wahalar shi kuma ya ga sahabbai ba su ci gaba da yin itikafi ba duk da suke son bibiyan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba su ci gaba da yin itikafi bayan wafatin manzon Allah saboda yana da sharuɗa kwarai yanzu dai kawai ana zuwa masallaci ana kwana amma don shi ne gaskiya a da yake faruwa ana zuwa kwana masallaci amma ba itikafi itikafi yana da sharuɗa masu wahala yana da sharuɗa masu wahala to a bisa ga wannan sharuɗan da itikafi a mazhaban malikiya wani kaulin nashi yana ganin har za da yi to mafi karancin shi ne wannan kwana goma ba kasar kwana goma wani kauli kuma aka ce kwana uku a mazhaban malikiya wani kauli ma har yanzu na mutu ashirun a cikin mazhaba suka ce za a iya kwana ɗaya da kulliya to amma dai shafi'iya sun jama'a kan cewa za ma iya yi tiyatar koda na kulli ɗaya kawai dan haka wannan ya danganta idan mutum ya yi itikafi na wannan kwanakin ba laifin ya fita yana so kuma ya dawo ya kare shiga itikafi ba komai da sabon niyya wallahu alam amma dai ka gani ba a mazhaban malikiya ba fatawa ne na mazhaban malikiya ba ya hukuncin mai amfani da waya itikafi shi yasa na ce ana zuwa kwanan masallaci shi yasa bai halatta ba bai halatta sai a hali na darura darura wace iri darura wace iri misali ba ka da abinci za ka ce da Allah kawo mun abinci ka shi iyakai amma ya na kwana ya mutanen gida ba ni awwal mu gaisa ba ni sani mu gaisa ba ni fatu mu gaisa ina ko balle kuma har ka ba da kuɗin kasuwanci ko mahaifinka ne bai da lafiya ba a yadda sai a halin darura idan kana tsoron mu fatin shi a cikin ciwon sannan aka yi daga gaishe shi kana yi mahaifin ba to balle a wani gaba da gaba wani wallahi ya jiki an ce ba ka da lafiya ko ka jima ana kulle business jai kaga ana da wani abu mai zaman ka waje ke business din gaba ne ba da su da za a shiga wanda ya ce yana neman addu'a kuma duk gaba ɗaya muna neman addu'a kuma za a yi addu'a ƙarshe insha Allah za a yi addu'o'i kuma ga junan mu gaba ɗaya
wannan ya ce mutum ne ya kwana janaba bai samu yayi wanka ba sai iya niyyar azumi a haka kwarai da gaske an yi sabani Abu Huraira Allah ya kara masa yarda ya fata ya ce ba za a yi ba sai da tuna Aisha shi sa hadisi fa aiki sai da tuna Aisha da Ummu Salama suka ce ba sai dai ya fada ba manzon Allah yana yin haka kuma yana so aka koma aka ga ma kore da aka ce ga abin da sai da Aisha da sai da Ummu Salama Allah ya kara masa yarda suka ce yace to shi ma wallahi ba shi yake kira ba wurin manzon Allah ya ji wannan magana ya zakai ma kuntu samitu habibi abul qasim ya kuntu sami'at usnaya wa qalu qalbi min habibi abul qasim to ya zakai na kaga mas'ala ne na sai malamai za su gane maka wanne za a yi ki shi wanne za a bari ki ne wannan yana cewa is it good for the person to wear a shade in the woman drawing at the front kamar na kina zaton abin da yake mutum ya sa riga ne mutum mutum a gaba riga ce sai na wasu kuma ya samu zama da sabon ba wata rana ya gaza ne a cikin daji ne da kuma ya nasa fi da kun sa hadisi ya ce a cire ladan saboda kada ka ɗauka hankalin mutane da wannan mutum lokaci ko ai zai kuma sara masa kuma su gani ta ce ina ga wasu kuma da ruwa da ga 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 to ai ba kuma a sha ce za a kuma ga ya sha wa ka kuma to amma an yadda dauke wannan abin ai wani abin da ban shi amma ba a matsayin abin da za ta fito shi ana gani ba balle ma har ya kai ma inda wurin sallah ta haka mutum wannan yana sawa ana gani na bayan yana gani yana dauki an gani shi wani yana cewa shi ya halatta da wani salati ba salatin ibrahimiyya ba eh haka shi ma wai ya tuna da ya ce ya halatta ba to shi da kanshi a shek nasu ne din albani ya ce salati da yawa su inganta daga manzon Allah bayan ibrahimiyya daga ciki har ya kawo salatin fatiha a cikin littafin shi sifatu salatin nabi bayan haka kuma har ma ya kawo sabani ya ce wani salati ne yafi mun faɗi wannan a bayan karatu wani salati ne daga manzon Allah ya ce wasu sun ce salatin ibrahimiyya shi ne mafi mutunci amma ba su da mutunci sai ya gwada salatin ibrahimiyya da salatin imamu shafi wanda shi ke kira hadin shi Allahumma salli ala muhammadin kullama zakarahu dhakiruna wa ghafala an zikri da zafin ya ce to idan dai ana so a ce falalani na nassi ga hadisi karara ya ce salatin kaza shi ne to ba hadisin da ya ce salatin ibrahimiyya ya ce idan ko za a kalli ma'ana ne a fifita wani salati akan wani to ma'anan salatin ma ku shafi ya bi ma'anan salatin ibrahimiyya wannan yana nan a cikin sifatu salatin hal yaqulu al-insanu lahu dinun 'ala allahi an yadkhulahu al-janna wai yana tambaya wai shi mutum zai ce yana da bashi akan Allah sai Allah ya shigar da shi aljanna ta salata ya halatta gobe ya suka da Allah ka da lokaci yana tafiya kuma yau muna da zikirin juma'a bayan wasifa akwai sauran lokaci to akwai sauran lokaci kana mun shi da kusa da koda sauran biyar ne sai a to shi wannan yace neman ilimi ba tare na sanarwa iyaye na ba don gudun kada su hana ni tafiya saboda shakuwa da mukai da juna bai dace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai fita jihadi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kana da iyaye yace bi iyaye ma fa jihadi to haƙin iyaye babban haƙi duk abin da mutum zai yana neman albarkan abin ya kamata ya zama ya yi cikin isimin iyaye sai dai in za su kira shi zuwa ga saba na Allah kaga shi annabi Ibrahim har da suka saba shi da lambiki ma bai daina ba na ga wani kwanaki ne wata tambaya ban san lokacin da idan aka barta ba ko na sha'afa yana tambaya na wane ne baban annabi Ibrahim dan na ce azar ba baban annabi Ibrahim ba to sunan baban annabi Ibrahim tara a wurin mafi yawan malami azar baban sa ne tara shi ne baban sa to kaga da aka samu shi tallafi kitan nan ba amma sai da kitan nan yana fara gaskiya wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba zai iya cutar da shi kaga yana tallan amma yana fara gaskiya to kaga har fa a cikin
mun saboda kai dai ba shirga su kira ga zuwa gare shi ko in jahala ka da antu shi kai malai sai ka bi ilmun fala tu'ilmu ma nan ya Allah ya ce fala tu'ilmu amma har anan ma Allah ya ce wa sahibu ma fi dunya ma hafa har anan ma ga dauka ta musu ga ga balle a ce ka fi ta wuka je karatu saboda magana akan bid'a ma na manta akwai magana akan jawhara daga Qur'ani ai sai wannan tunan kam din wannan kaman bashi ne sai a biya dan wannan kuma ya samu wannan lokacin da za a dawo karatu ta rana sai Bacan game da bid'a ba abu da yawa da za a faɗi akan bid'a bacan mafi muhimmancin dai abin da za a faɗi shi ne a cikin addinin bid'a an kasa shi kamar yadda muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bacan akwai mafhumin bid'a a yare akwai mafhumin bid'a a addini ya kace mafhumin bid'a a yare larabci kawai shi ne duk abin da aka kirkira ba a zamanin manzan Allah ba komai ne shi aka so shi bayan zamanin manzan Allah sun yi shi bid'a amma a cikin shari'a to ana da abin da ake kira bid'a ko da yake a nan duk ma malamai sun yi sabani misali akwai al-Imam Shafi'i wanda ya dauki wata fahimta mai wahala a dalilin haka har masan da ake toyawa in ka hada wato ingredients din bayan da sahabbai ke hadawa ba wani shi kai bid'a kai sabon Allah har waina ga ga ai ya da yau ta kwanta fiya mai ni ka jidda to amma dai a abinda malamai jamhuri wanda suke kan fahimta na gaskiya ko shi ne dace da waki suke tafi a kai shi ne bid'a shi ne duk abin da aka samar da shi sabani wanda ne dace da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi suka rayu a kai ba kuma yan uwa ya kamata mu gane dazin nan muke magana musatun tashin daga ciki sai muka ce ijmani ko muka zo muka ce kiyasi to inda ba wannan kada ya isa dimi ya hankali kuma duk al'umma sun yi ijma'i in dai ahlus sunna ne akan ijma'i masdari ne daga wasatun tashin a to ijma'i na inda da nassi ne kawo ijma'i inda akwai a cikin Qur'ani ko a hadisi ko manzon Allah ya kawo ai magana ijma'i ai ba bukatar magana ijma'i ne in ka ce ijma'i to abin sabo ne ya faru sai malamai suka yi ijma'i to ga hukuncin shi ko haka in ka ci kiyasi haka ce ga kiyasi wanda yake shi ma jamhurin malamai sun tafi akan kiyasi in ka ci kiyasi to shi ma wani sabon abu ne ya faru sai suka yi kiyasin wannan da wancan wanda duk ma jin musulunci ba zai cika ba ba wadannan ba zai cika ba Ibrahim an-Nakhai Allah ya kara masa yarda yana cewa da mas'ala kai ake kawo mu sai kwana biyar shida ina tambayar mutane akan fatawar mas'ala yace amma yanzu a mas'ala ɗaya sai in kiyasin mas'ala 100 akai ba dai na so ce saboda addini yayi fani al'umma da yawa sai shiga musulunci mas'aloli suna ta sabunta dalilin haka baya bukatar jira sai ya ji hukunci hukunci daga bakin malamai in ya san hukuncin guda ɗaya kawai sai ya ci kiyasin sauran akan wannan guda ɗaya saboda wannan asali ne a cikin addini shi kuma a ce abu bid'a ne to malamai sun kasa shi a shari'anci ko da wannan kasan ma ka soje wanda yake da alaka da wancan kasan da noma wato zuwa bid'a mai kyau da mare kyau da kaza bid'a wajiba ga mutum ko fadijiya mustahabba mubahiya makruhiya muharram amma duka dai ana kallon yaya wannan abu yake wato yaya dacewan shi da usul din addinin musulunci akwai abubuwa da suke usul ne addinin musulunci to duk abin da aka san shi ya dace da wannan usul din mun yi magana yau ji ko sai dan uwa suka je kira na a waya cewa an ce na ce tahajjud bai samu asali a addini ba an ji a rediyo na fara tahajjud bai samu asali ba manzon Allah bai yi tahajjud ba sahabbai ba su tahajjud wannan duk ma mutum zai bata lokacin shi ne ya ce wai zai nemi hujja wai ya samu inda manzon Allah ko sahabbai suke tahajjud zai bata lokacin sa zai bata lokacin sa ne ba yi da asali to amma mu auren mu bid'a mai kyau ne tunda ibada ne sallah ne to malami ai sallah ba ma mai ganin cewa duk abin da manzon Allah bai yi ba saboda karama ta wani ne sun yi da'ira suna istighfari suna salatin annabi suna la ilaha illallah kace manzon Allah bai yi ba sun ce ai manzon Allah yayi istighfari suka ce a ai ba da wannan hanyar yayi ba yayi salatin annabi kace ba da wannan tsarin yayi ba yayi la ilaha illallah kace ba da wannan tsarin ba to shikenan sai a mai rubuta da hujjar da zuwa ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba tsayawa yayi mun san imani ta kanta tarawih ya akai ko da yaga jama'a ma bari ne ita kanta tarawih kuma duk inda kaji kiyamu dai na Ramadana ko ana alfarin tarawih amma ba wai tahajjud ba bai taba yin wani abu ya
tahajjud manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan nafila yake kuma shi ne yake tarawih shi ma in ya fara tun farkon dare sai asuba yake ga masu sallah tun farkon dare sai alfijir ga masa ke towa yake dena tarawih sallallahu alaihi wasallam kuma a cikin nan ne yake raka'a 11 wani wuri a ce 14 cikin wannan tun farkon dare haka ce tun raka'a daya akalla sai yayi wani minti 40 yana karatu a dinar ka ada sallallahu alaihi wasallam haka tarawih shi kira amma ba ana mutar tahajjud a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin sahabbai da aka hada su akan limami da yana musu tarawih shine sayyidina Abu Bakr ibn Kabir sai ya kai raka'a 20 yana kara daya na wuci sura kaga ashe cewa abu bid'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ko ba ai azaman manzo Allah ko ba ai azaman sahabbai ba wannan bayyana bid'a ne kawai kokari ne mutane suna kokari su bayyana addinin musulunci wato su nuna cewa abinda ba su so su kore shi daga cikin addini da wannan safsata din amma in ba haka ba ai duk kowa ya san alqur'ani da muke amfani da shi yanzu mafi yawan abin da ke tattare da shi ba za bayan zamanin manzo Allah da sahabbai lokacin da sahabbai suka zo Qur'ani ba ta duba wasu ne sai ga duk dugo da wasu ne dake cikin Qur'ani bid'a duk dugo da wasu ne dake cikin Qur'ani bid'a ba ka ga wato kalbar hada gina kan wannan ka gina abubuwa da dama gaske dan haka dai wato in abu sabo ya faru malamai su kan kalli hujjojin addini sai su ce to abu kazan nan za a iya hada shi da hujja kaza abu kaza a samo mashi shi ake kira kiyasi kiyasi nan akwai jalili akwai hafi wannan duk abubuwa ne na malamai shi kan shi wato ba wai kai tsaye ne kawai komai sai ka ga hujja ba akwai kiyasi hafi akwai kiyasi ma da ake yi ta mafhumul mukhalafa haka duk dai musu abubuwa ne na karatu masu zurfi to sannan kuma duk bayan an gama wannan in ma an ne ma an rasa sai ma an ce ku ne kawai bari sai akan kaza babu hujja a Qur'ani babu shi a hadisi babu shi a maganar sahabbai babu abin da za a yi hada shi da shi sai ce to bari mu yi mashi hukunci sai sa duka sai su yi hukunci ya zama hujja addinin musulunci shine ijma'i shine ijma'i ne in kaje ijma'i to babu a Qur'ani babu a hadisi to sai suka taru suka ce kawai to ba hukunci da muka bashi mu ma gaba daya to amma dai mutane suna son sai sun dinga safsafa sun dinga jayayya a cikin abubuwa a wannan yana neman karin da yake kan baitin nan na mallan Shehu radiyallahu anhu wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati kunti ila bujani a Shehu ya ce wanda yake son shi da wanda yake ganin shi yana cikin aljanna watan a in kana cikin kallon Shehu radiyallahu anhu ai kana cikin aljanna saboda wajen wannan sai mutum ya san yaran majazi ya san yaran majazi sai gane abin da ni na faɗa sai ya san majazi a cikin harshen larabci zai gane abin da na faɗi sai ka san hakika da majazi a cikin balaga kuma ba kore wani ma'anar samani wanda na faɗi wanda yana cin yana tambaya da kasu nazin fati ina son kamar mai ta mana inji ko ka yi bayani da kasu nazin fati ina son kamar mai ta mana inji to ban san wani bayani da na yi ba game da salatun fati a ko fassaranta to ga babban masar jawhara jawhara masaranta masaran baki Allahumma salli wa sallim ala hayyir rahmati kubbaniyati ya ubangiji kai tsira ga aminci ga hakikanin rahman rahama ta rabbaniya ta ubangiji an yi amfani da rabbaniya a nan ba rahman ilahiyya ba saboda musa rahman rabbaniya wata rububiyya ita ce rahamar ta yake ta adiya zuwa ga bayi a kodi yaushe da rabbaniyar Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi azabtar da komai ba wal ya kuntati kunta haqiqatul hajatu markazin fuhud wal ma'ani wato da wannan tsaba ya kunta dai musan wani dutse ne ko sabbe daga cikin ya wato duwatsu masu girma to wanda take kunta haqiqa wacce take daga Allah subhanahu wataala ta Allah irin wannan zababben abin da Allah subhanahu wataala alhaqa wal yaqutu mutaqiqatul hajatu markazul fuhud wal ma'ani wanda take kewaye da center markaz shine center na dukkan abubuwan da ake fahimta da dukkan ma'anonin da suke zuwa ma'ani wa nuri akwani mutakawwinatil adami sahibul aqli rabbani kuma da wannan hasken na wajin an akwani mutakawwin ka san adam akwai kala biyu akwai adamul ayani akwai adamul akwani to adamul akwani su ma kala biyu ne akwai akwani mutamakkina akwai akwani gairu mutamakkina al akwani gairu mutamakkina su ne kiran su adamul zanna da sauransu duka suke ciki
to maza Allah shine nurul aqwani ba dai da nurul ayyani ba dai dan sho salati kan kira shi nurul aqwani ta banke mota makina watan mota kawina watan hasken al aqwani mota kawina watan shine hasken aqwani wanda suka zama aqwani kaza akwai aqwani da basu zama ba a can alamin darin aka bar su ko akwai kuma wanda suka zama al aqwani mota kawina al adami wanda kuma a haka shine hasken dukkan halitta kuma dan adam sahibul haqqi rabbani ma huwa wannan alhaqu kaza dai alhaqu kuka ce gaskiya kuka ce alqur'ani kuka ce duka dai alhaqu ne sahibul haqqi rabbani wa jama'a wajman dan asken wa gaskiya na Allah subhanahu wa ta'ala albarka asla usulul arba'i qali a cikin kullu tsarkin min al-buhur wal awali albarka asla wa jama'a nan wal kiyam wal haske wanda yake zuwa da gizagizai abin sunan arba na ribo ba wato gizagizan da suke zuwa da riba wanda suke cika dukkan abin da ya doso su na kwanoni ne ko gore gore gure ko na wato might say this world God's left us to us, but he's never away. I'd say, how could an see his children suffer, no help it, help it. Where tonight, and out of so that's too weak.